Assalamu alaikum wa rahmatullah. So zan nuna mana yadda zamu register da Marina Protocol. So kowa sani cewa Marina Protocol bai da link. Yawa, Marina Protocol bai da link. So yanzu me ya kamata kayi kai da zaka register da Marina Protocol? So kawai sai ka tafi zuwa ga Play Store, sai ka zo sai ka rubuta haka, sai ka shiga Play Store dinka, sai ka zo sai ka rubuta Marina Protocol. So kun ganshi ya fito? Yawa, kun ganshi? To kawai sai ka danna kanshi, zai juya haka. To wannan din nan da kuke gani shine Marina Protocol. A kalle shi da kyau shine Marina Protocol. Kada ka je ka sauke wani abu daban wanda yake ba shi bane. To mu yanzu zamu yi downloading. Sai ka danna downloading, sai ka dan jira shi ya gama saukewa. So ya danganta ga yanayin karfin wayanka da kuma issue na network. So amma zamu dan jira kadan. Yawa, to kun ga yanzu mun gama yin downloading. Sai ka danna open. Yawa, to gashi nan mun danna open. Yawa, to sai ka danna nan gurin allowed. Gashi nan ga allowed, ga don't allowed. Sai ka danna kan allowed. Yawa, to kuna kallo. So yanzu abin da za ka yi kawai sai ka zo ka danna nan gurin continue with Google. Yawa, sai ka dan jira shi. Mu dan jira shi kadan ya gama searching, tunda Google ne ba wai mu zamu yi da kanmu ba. So zai kawo maka dukkanin Gmail din da kake da su a saman wayarka, dukkan su ga su nan. To mu yanzu zamu yi amfani da wanne ma zan sa ne, barin yi amfani da na ƙasa. Ta yanzu gashi ya kawo ka nan. A kula da kyau za ku ga nan gurin. Sorry. Awa, nan gurin gashi nan ya ce nickname. To tunda nickname ne, kawai sai kai haka. In ya so za ka iya zaben duk sunan da ka ga ya maka as a nickname ɗinka, tunda shi ne zai zama invitation code ɗinka. To sai ka zo sai ka danna next. Yawa, kar ka yi skipping, sai ka danna next. In ka so kuma za ka iya yin skipping ɗin. Yawa, gashi nan yawa, to gashi nan sun ce ka sa friend nickname, enter your friend nickname. Wato ma'ana kamar wanda ya gayyace ka kenan, sai ka rubuta Idris Sani, kamar yadda aka saba dai a 23. Kuna kallo? Yawa, sai ka zo misali, sai ka zo sai ka danna next. Yawa, samu dan jira shi shi ma kaɗan. To kun ga so alhamdulillah gashi now you are ready to dive into Marina Protocol. Sai ka danna next ƙasa. So kun gan shi can ga nickname dina can. So haka shine ake buɗe Marina Protocol. Kun gani? To gashi nan zan iya zuwa nan misali wajen profile dina, gashi nan nickname dina, ga email dina, ga friend ban gayyaci kowa ba. So zan iya danna nan gurin. Misali idan ka danna nan za ka iya zuwa nan gurin. Yawa, domin kai editing. Yawa, sai mu zo sai mu danna nan. So inda za ka yi sharing kenan, ka gayyaci abokanka. Misali ana so nuna mana inda mutum zai je ya canza wannan sunan ne. Misali nan gurin, sai ka danna nan gurin.
yawa so da ka danna nan gashi nan gashi ta to insha Allah dai za su bada dama zuwa zuwa wani lokaci domin mutun ya zo ya canza din to wannan shine hanyar da ake bi a bude Marina Protocol so wajen da zaka yi mining kuma shine nan gurin misali yanzu da na danna nan gurin a gani sun bani guda 30 kai ma haka zaka je su baka a guda 30 so sannan kuma idan ka zo mining zaka fara danna wannan art din bari ku gani idan ka danna shi haka yawa to kun gani sannan sai ka zo sai ka danna nan gurin bari ku gani kula nan duk gurin da kyau so yana 00 ne dazu so kun ga yanzu ya fara mining yawa so kun gani kuma shi ma awa 24 ne gashi 24 hours ne so Allah ya ba taimake mu ya ba mu sa za ku iya samun link din a saman Facebook dina sannan kuma za ku iya samun wannan bidiyon a cikin YouTube dina ko cikin group dina ko Instagram ko kuma TikTok kawai dai ka rubuta Idris Sani kawai in ka je ka rubuta yawa Facebook Idris Sani TikTok ma Idris Sani Instagram Idris Sani to duka dai already logo mu kowa ya san logo mu logo na ba boyayyen logo bane da ka ganshi dama ka riga da ka gane Allah ya ba mu sa'a da nasara minus adage da mining akwai alkhairi